Bisa ga sauƙaƙƙen nazari da lissafi, jamhuriyar Nijar matalauciyar ƙasa ce. To amma bisa ga abubuwan da ke ƙasa a zahirance, Nijar ƙasa ce mai ɗimbin kwantacciyar dukiya ciki har da wasu muhimman ma'adanai, waɗanda idan aka haƙa aka sarrafa su yadda ya kamata, ƙasar za ta bunƙasa sosai duk kuwa da ba ta da gaɓar teku kai tsaye kuma ba ta samun ruwan sama kamar akasarin makwabtanta. Kai duk da talaucin da wata fassarar ke cewa Nijar na da shi, ƙasar na da kyawawan birane irin su Yamai da Zindar da Maraɗi da Agadez da Tawa da Doso da Ƙonni da Gaya da dai sauransu. A wannan bidiyon na fara da nuna sassan Yamai babban birnin ƙasar. Kuma daga irin kyawawan hanyoyi da gine-gine za a gane cewa talaucin jamhuriyar Nijar bai kai yadda yawancin mutane ke tsammani ba. Kama daga runtumi man ɗakin taro na Fale da Kwangare, da wani katafaren masallacin Juma'a shimfiɗe cikin wani fili mai faɗin gaske, da wani wagegen dandalin wasanni da katafariya kuma ƙawatacciyar majalisar dokokin ƙasar, wadda ke wakiltar dukkanin sassan ƙasar, don haka take ƙoƙarin ganin kowane ɓangaren tattalin arzikin ƙasar ya samu kulawa da kuma bunƙasar da yake buƙata. Bayan haka ƙasar na da manyan otal-otal na zamani sama da 70. Alal misali a Yamai akwai Hotel Gawuye da Solux Hotel da Grand Hotel du Niger da Hotel Niki da dai sauransu. A Agadez akwai Hotel Tidene da Pension Telit da dai sauransu. A Maraɗi akwai Jangwarzo da Lerawa da Guest House da dai sauransu. A Zindar akwai Ubrak Gamzaki da wasu. A Doso akwai Galaxy da dai sauransu da kan daɗaɗa duk wata harkar kasuwanci a ƙasar. Haka zalika akwai gine-gine masu kyau da tsada, waɗanda idan aka gansu za a gane cewa talaucin jamhuriyar Nijar bai kai yadda yawancin mutane ke tsammani ba.
Idan ana maganar tattalin arzikin jamhuriyar Niger, sai an ambaci babbar kasuwar Yamai, wadda ake kira grammar she da Faransanci ko kuma hagube ne da zabarmanci. Baya ga girma da cika da kuma tarihi da tasirin kasuwar, an tsara mashigar ce ta wata siffa ta musamman wadda ƴan Niger ke alfahari da ita. Kusan duk wani abin da ake samu a sauran manyan kasuwannin kasashen yammacin Afirka ana samu a wannan katafariyar kasuwa ta grammar she da ke Yamai wadda kulle yomin take cika makil. Anan ana iya ganin wata mota dauke da kaya daga wata kasar Ingilishi ta nufi wani sashin kasuwar. Amma kamar yadda aka sani, birnin Maradi ne babbar cibiyar kasuwancin jamhuriyar Niger. Anan ana iya ganin wani sashi na babbar kasuwar Maradi, wadda kullun take ganin hada-hada kusan kowace iriya. Idan an kula, za a ga cewa banda manyan 'yan kasuwa akwai kananan 'yan tireda sosai, musamman a manyan biranen Niger, ciki har da Yamai da Maradi da Dosso da Kwanni da Agadez da sauransu. Salamu alaikum zai galambiyai, salamu alaikum asfal asfiyai, salamu alaikum asfal asfiyai, salamu alaikum min السلام عليك دائما في الانقضاء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك يا مثلي وطيب السلام عليك السلام على المقدم للإمامة سلام على المظلل بالغمامة سلام عليك سيد الأنبياء
أصفيائي السلام عليك من رب السماء السلام عليك دائما في الانقضاء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك يا مثلي وطي السلام عليك كما باية بانكونا أكوي سوران تيبيوين كاسوانشي أنيجر مسامم ما يمي ciki har da kamfanonin inshora kamar wanda ake gani yanzu haka wannan ya sa kusan kullun zaka ga ana ayyukan ci gaba musamman a birnin Yamai Salam alal mukaddam lil imama Salam alal mudallal bil ghamama سلام عليك أفضل الأصفياء سلام عليك من رب السماء السلام عليك دائما في الانقضاء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك يا مثلي وطي السلام سلام على المقدم للإمامة سلام على المضلل بالغمامة سلام عليك سيد الأنبياء سلام عليك أتقى الأغنياء كما كمر دواتك أسامي كوكرميكي واه Akwai kamfanonin sarrafa abubuwa a jamhuriyar Niger a nan da can ciki har da na ma'adanin uranium da na man fetur da na siminti da dai sauransu wanda ake gani a wannan bidiyon a can nesa. Tattalin arzikin jamhuriyar Niger ya ta'allaka ne kan kiwo da noma da kuma a baya-bayan nan ma'adanai da yawon bude ido. Musamman ganin cewa akwai wani irin nau'in raƙumin daji da babu irinsa a duk faɗin duniyar nan sai a Niger. Da kuma wani tirkeken kwarangwal da wasu ƙanana na dabbar nan mai sifar ban al'ajibi ta dinosaur da dai sauran abubuwan kallo da ka iya kawo kudaden shiga sosai idan masu saka jari suka inganta yanayinsu bari mu dawo kan noma anan ana iya ganin sassan kogin Niger da rani da yake jamhuriyar Niger ba ta samu ruwan sama sosai ta haɓaka bangaren noman rani gaya ta yadda take amfani da ruwan kogin Niger wanda komai rani yana kunshe da ruwa wadatacce ga noman rani gonakin noman ranin jamhuriyar Niger sun kai jimlar kilomita 660 murabba'i alal misali waɗannan hotunan da na dauka na gonaki da kuma kogin Niger na dauka ne lokacin rani amma kamar yadda ake gani gonakin na da ni'ima da yabanya tun ma kafin su kammala toho ko da yake kashi 3 cikin 100 na fadin kasar jamhuriyar Niger ake nomawa saboda inganta bangaren noman musamman ma na rani wani sa'in jamhuriyar Niger ba ma kawai takan noma isasshen abincin da take bukata bane har fitar da shi kasashen ƙetare take yi musamman ma albasa da wake da gyada da man gyada da auduga da rogo da dai sauransu kai hatta hatsi wani sa'in jamhuriyar Niger kan fitar zuwa wasu makwabtan kasashe salam alayka afdal afiyai salam alayka min السلام عليك دائما في الانقضاء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك يا مثلي وطي السلام عليك سلام على المقدم للإمامة سلام على المضلل بالغمامة سلام عليك سيد الأنبياء سلام عليك أتقى الأغنياء سلام عليك أفضل الأصفياء سلام عليك من رب السماء
سلام عليك يا مسكي وطين سلام عليك سلام على المقدم للإمامة سلام على المضلل بالغمامة To amman kiwo ya fi noma samar ma jamhuriyar Nijar kuɗaɗen shiga. Hasali ma 'yan Nijar kusan 30% ne ke dogaro ga kiwo in ji ƙwararru. Shanu da raƙuma da raguna da awaki da tumaki da dai sauransu na daga cikin dabbobin da Nijar ke samar ma ƙasashe maƙwabta. Idan aka kula sosai za a gane cewa akwai wuraren saka jari da yawa a jamhuriyar Nijar. Kama daga ɓangaren yawon buɗe ido zuwa sarrafa ma'adanai da sufuri da jima da dai sauransu. Amma munanan hasasoshi da munanan zace-zace na tsorata masu niyyar saka jari a Nijar. La shakka kamar yadda ake gani a wannan bidiyon ko a wasu sassan kudancin jamhuriyar Nijar zafin rana kan busar da ƙasa sosai balle a arewacin ƙasar inda hamada ta yi tsanani. To amma wasu ƙwararru na ganin wannan zafin rana da hamadar suna iya zama alheri ma'ana ana iya maida su wata hanyar samun ɗimbin kuɗin shiga idan aka girke fayafayen zuƙo ƙarfin hasken rana don tara makamashin ranar. Wasu ma na ganin nan gaba idan kimiyya ta inganta ƙasashe da dama za su dogara ga jamhuriyar Nijar wajen samun makamashin rana. Bari mu garzaya birnin Maraɗi nan ga wasu shaguna a hanya a birnin na Maraɗi. To bari mu koma birnin Yamai. Sorry.
wannan wani shatale-tale ne a birnin Dusu. Bari kuma mu koma birnin Yamai. A nan ana iya ganin ginin hukumar kula da wasan ƙwallon ƙafa ta Nijar. Ƙasar Nijar na da faɗin kilomita miliyan 1,267 murabba'i, da yawan mutane miliyan 11,058,590. Al'ummar ƙasar, waɗanda galibi musulmi ne, sun haɗa da Hausawa da Zabarmawa da Fulani da Azbunawa da Bari-bari da wasu Larabawa da Tubawa haka da dai sauransu. Bisa ga ƙiyasin boko da mizanin yammacin duniya, kashi 63 cikin 100 na 'yan Nijar ne ke fama da talauci. Ɓangaren noma ne ke samar da kashi 90 cikin 100 na ayyukan yi, sai kuma kamfanoni masu samar da kashi 6 cikin 100, sannan sai gwamnati mai samar da kashi 4 cikin 100. Game da kuɗaɗen shigar ƙasar kuwa, ɓangaren noma ne ke samar da kashi 39 cikin 100, sai kuma kamfanoni masu samar da kashi 17 cikin 100, sannan sai kuma sauran harkoki masu samar da kashi 44 cikin 100. Kamar yadda na ce a baya, muhimman hanyoyin kuɗin shigar jamhuriyar Nijar, waɗanda za su iya ƙara kuɗaɗen shigar da ƙasar ke samu matuƙa idan aka ƙara haɓakawa, sun haɗa da kamfanin sarrafa ma'adinin uranium, da kamfanin siminti da masaƙu, da kamfanonin sarrafa abincin zamani, da kamfanonin sinadarai, da kuma harkar nama. Haka zalika, idan 'yan kasuwa suka inganta harkar gishiri da kanwa, musamman ta wajen jigilarsu da motoci na musamman daga hamada, suka kuma sarrafa su a zamanance, nan ma za a dace, saboda akwai ɗimbin gishiri da kanwa a hamadar Tenere, musamman a Dilma, inda ake samun nau'ukan gishiri har ma da Nabeza. Haka zalika, ana hasashen cewa duk wanda ya saka hannun jari sosai a ɓangaren jimar fata da kuma dukancin zamani a jamhuriyar Nijar, inda fatu ke da sauƙin gaske, labudda zai ga falalar hakan. Ma'adanan ƙasar masu tasiri a kasuwannin duniya sun haɗa da uranium da man fetur da gawayin gwal. A ɓangaren noma kuma akwai auduga da gyaɗa da rogo da nau'ukan hatsi irin su dawa da gero da dai sauransu. Maganar sufuri ma ba matsala ga ɗan kasuwa ko yawon buɗe ido, saboda akwai jiragen sama na ƙasa da ƙasa da nau'ukan motoci, kai har ma jirgin ƙasa akwai shi yanzu haka a jamhuriyar Nijar. Ci gaba da tsawaita hanyoyin dogo daga birnin Yamai zuwa makwabtan ƙasashe zai inganta kasuwanci da yawon buɗe ido sosai. Kuma kamar yadda na ce, jamhuriyar Nijar na daɗa bunƙasa ne kulle yomin. Koyaushe za ka ga ana ta gine-ginen hanyoyi da gidaje da gadoji da kamfanoni da dai sauransu. To ba za mu yi tuya mu mance da albasa ba. Ƙananan kasuwanci na taka muhimmiyar rawa a tattalin arzikin Nijar. A nan za mu fara da harkar sayar da fura da nono zalla ko tsalla da kindirmo da kuma man shanu. Wannan ɓangaren tattalin arziki ko cinikayya da matan Fulani ke gudanarwa.
na da matukar muhimmanci sosai saboda mutane da dama kan shafura da nono ko kindirmo ko tsala da rana musamman idan za su huta bayan aiki. Haka kuma akan yi amfani da man shanu sosai a girke-girken iyali. Hatta baki ɗan yawon bude ido ciki har da turawa kan shafura da nono ko kindirmo in ji wata bafulata na mai tallan fura da nono a kuma. Kullum use ta dabbaji. Africa, dide onjo katele. Beto afi an abernan anana tabel. Lahiya lahi. Yaya nake? Lahiya lau na lahiya. Lahiya lau. Kuma da lahiya. Ah mun gode Allah. Dide be Africa, dide onjo katele. To awi an abernan anana tabel. Kina san a tura ƴaƴan ku makaranta? Muna so, su yi ilimi. Su samu na maiya. Hello, use. Yawa. Tata ho se tire tele, bana ne ce ne balle mon. On borna to on safti, on borta de on gudina. Darajaji mon fame, adina mon bosa. Kude mon boya yeso. Amma an mi fami, amma an mi fami. A joda te gan mata. Wani ma'aunin tasirin tattalin arzikin ƙasa kuma shine yawan rawar da baki ke takawa ciki. Duk inda kaga baki cikin sha'anin tattalin arzikin wata ƙasa to akwai fa'ida ciki. Da ka shiga Jamhuriyar Nijar zaka ga baki daga ƙasashe daban-daban kama daga China zuwa Faransa da sauran ƙasashen sunana mazo aike. Na ke shakala 21 nan gari. Gaskiya akwai kwanta hankali nan wurin. Can Najeriya gaskiya akwai problem da yawa. Cikin Najeriya akwai problem da yawa. Akwai kuma Larabawa da Indiyawa da sauran jajayen fata da dangoginsu. Akwai kuma 'yan ƙasashen Afirka da dama. Duk waɗannan ba nemar tsiya ta kai su Jamhuriyar Nijar ba, nemar arziki suka je. A Najeriya an san Kanawa da Ibo da iya sunsuno duk inda dukiya take. Kuma da kaje Nijar zaka gansu cikin hada-hada. Eh gaskiya ne jama'a sun ba zaman lahiya nan a Najeriya. Babu problem, babu babun ga. Mutane suna da ishi yanda ya kamata a ishi. To a me kuka gani a nan da ya burge ku da kuke son 'yan Najeriya su koya? To abinda yana burge mu yanda suna yi harkarsu. Ba tashi hankali ba, babu. A galibin manyan biranen Jamhuriyar Nijar akwai shagunan 'yan ƙabilar Ibo da dama. A nan wasu 'yan ƙabilar Ibo ne ke hira gaban wani shagon kayan lataroni da photocopy. People's Club Mamanu. People's Club Makanu. Mwa pule za boisi no bele mwanu. Ale no konko so bilinu. Atori cha so na manda kenu. Watine melu. National President, na People's Club, UK Nigeria. FFPC, Wangwo. Osofia 1, na Nofia. Second, Vice National President, People's Club, UK Nigeria. Odinkenke Mile. People's Club Mamanu. People's Club Makanu. Mwa pule za boisi no bele mwanu.
Wani bangaren da ke taka muhimmiyar rawa a tattalin arzikin jamhuriyar Nijar kuma shine matasa. A kusan duk kananan sana'o'i sai kaga matasa na kai komo ana damawa da su. Anan ana iya ganin matasa a sassan kasuwannin Yamai da Maradi da Kunni da Doso da sauran birane suna tafi da harkokin kananan sana'o'i da saye da sayarwa. Saboda a yi maka me? Saboda duniya ta ci gaba. Abun sabi. Da za ta yi muna aikin da ya kamata cikin ƙasar mu ta Nijar. To gaskiya matsalar lafiyar babu ta. Matsalar lafiyar daidai na wacce suke ne kuɗin da an gyara su nan mai. Sunanka? Yusufa. Ina ka fito? A gida. Ka je menene da kaya a kai? Talla. Me kake talla? Kome. Kana zuwa lekol? Eh. To kai fa abokina ina sunanka? Muhammadu. Sunanka Muhammadu? Talla kake yi? Amma kana zuwa lekol? Au. Zalika manyan hanyoyin da ke hada manyan biranen kasar na da kyau da fadi ba laifi ga kuma bin doka daga bangaren direbobin kasar. Jamhuriyar Nijar ta fara gwada alfanun aiki da makamashin hasken rana. Wannan hakika wani mataki ne na aunawa da nazarin alfanun wannan bangaren, musamman kafin ya zama hanyar kudin shiga. Idan aka lura da duk waɗannan bayanan, za a fahimci cewa saka jari a Jamhuriyar Nijar ba ragon azanci bane, saboda ko ba komai banza ba ta kai zomo kasuwa. Don haka ba banza ta kai ƴan China da Ibo da kwarori Jamhuriyar Nijar ba. Kai ma ruga ka saka jarinka, ka samu riba, ka kuma shiga tarihin bunƙasa wannan ƙasa a tajirar gobe.